Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya amana ta barkan ku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Sunana Aminu Dadi kamar yadda ku sani. Sakon yau ya sha bamban da kowane irin sako da nake kawo muku. Sakon yau gasa ce aka saka. Waka ce wacce Mahmud Idris yayi wanda kuka fi sani da ƙauren mata. Yayi wannan waka wa Naziru sarkin waka wanda aka saka challenge. Wannan challenge ana buƙatar ya fara daga yau 13 ga watan September zuwa sati biyu. Tsawon sati biyu ne aka saka duba da yanayi na mutane ana gasa ana ta saka manyan kuɗaɗe, kar ku tunanin zan kira manyan kuɗaɗe, ƙananan kuɗaɗe ne amma fa a wajen wasu muna so daidai gwargwado mutum ya iya bakin kokarin shi wajen ganin ya ɗauki bidiyo wanda tsawon sati biyu ne za mu tantance. Abin da ake bukata a gurin wannan tantancewa shine abu uku ne. Na farko quality na bidiyo, na biyu kuma shine mamin kamar yanayin yadda kake bin waka shine na biyu, na uku kuma a TikTok viewers. Wannan shine abin da ake bukata, adadin viewers, quality da kuma mamin. Wannan sune abubuwan da ake bukata. Tsawon sati biyu ne za a tantance wannan wakar. Sannan akwai kyaututtuka kamar haka. Za mu tantance na 1 zuwa na 5. Na 1 zuwa na 5. Na 1 insha Allah na 1 yana da kyau, yana da naira 40,000. Na biyu yana da naira 30,000. Na uku yana da naira 20,000. Na hudu yana da naira 10,000. Na biyar shi yake da naira 5,000. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka duba a description din wannan bidiyon zaka ga link. To link din wannan wakar ne, kai downloading ɗinta. Idan kai downloading ɗinta sai kai amfani da ita. Idan kuma a TikTok kake kalla, ka taba nan zai kai ka gurin wannan waka kai downloading ɗinta. Muna buƙatar wannan challenge ɗin ba zai wuce sati biyu ba. Za mu tantance, za kuma mu fitar wanda waɗanda suka ci mu ba su kyaututtukan su. Na 1 zuwa na 5 su ne waɗanda za a ba mu kyaututtukan nan kamar yadda kuka ji na faɗa. Sannan akwai hashtag wanda za a yi amfani da shi. Sarkin waka shata ya tafi shata ya dawo challenge. Ka tabbatar ka saka wannan rubutun, wannan ka tabbatar ka saka shi. So ka saka shi ta nan ne kawai za a iya tantance ka bidiyo ko baka yi ba. Sannan a bidiyon muna buƙatar a ɗaya ɓangare ka sa wannan hoton na Mahmud Idris, a ɗaya ɓangare kuma ka saka hoton Naziru sarkin waka. Wannan gasa ce ta TikTok. A TikTok ne za mu yi wannan abun kuma a nan za mu tantance. Na gode, sunana Aminu Dadi kamar yadda kuka